kayayyakin gwargwadon halinka ka samu mata, shine abu na 6. Abu na 7 ka bata ilimi, ka bata ilimi. Kaga mai wuyar haka yace, malam yace kun ji mai wuyar. Ai wani dabara yayi da ya auro matar, ita ashe tana islamiya shi baya zuwa. To a islamiya har ta gama qawaidi, ta gama ahlari, ta gama hayatul islam, ta gama 40 hadisi, ta shiga riyadus salihin ta yi nisa, kuma ta shiga iziya ta yi rabi, sannan aka yi mata aure. To malamin nasu sai ya ce to in an je gidan miji a dora a ci gaba. Saboda haka da aka tare, ashe da tattafanta ta ji wasiyar malaminta. Miji ya zo, shikenan da gari ya waye zai fita kasuwa, ta ce malam tsaya mu dan biya karatu. Ya ce kamar yaya a biya karatu? Ta ce malaminmu ne a islamiyya, ya ce tunda Allah ya sa mana aure muna tsaka karatu, waɗanda muka aura su ɗora mana, to shi ne yanzu za ka ɗora mu ci gaba. Shi kuma bai yi ba. Ya ce to yanzu a gajiye nake, amma ki bari insha Allahu daga gobe zuwa jibi za a ci gaba da karatu. Yana tashi maimakon ya wuce kasuwa sai ya wuce makaranta, da baya zuwa makarantar. Sai ya ce gafata malam, gobara ta tashi a gidana, ka taimaka ka kashe min ita. Yace me ya faru? Yace wallahi matar da na auro tana yin karatu, ni kuma gaskiya karatun nan dama ba na yi, to yanzu kuma malamin su ya ce a ci gaba, to ni da ban yi baya ba na ci gaba. Sai malam yace babu komai, zan koya maka dabara. Yanzu ka je ka samo littafin da take son a yi mata din, samo shi. Ya je samo shi. Sai malam yace to ka dawo yanzu, zan biya maka sikira 2 daga farko. Ice malam Aisha ta yi ci gaba, yace ba ruwanka, ai naka kai ta za ka yi a koma farko. So da ka yi biya masa bismillahi da sunan Allah, komai za ka fara da sunan Allah. Shiga kasuwa za ka yi, gida za ka tashi, kai fita mata sharhi don karatun ya tsawo. Shiga ban daki da bismillah, in za a fito bismillah, in za a kwanta bismillah, in za a tashi, in za a kulle gida, in za a rufe, in za a hau dabba, in za a sako. Icen aka zo ar-rahmani sai ka ce mata ar-rahmani mai rahama gamammiya, ta shafi kowa. Sai ka ta kawo misalai, wanda aka bashi mota rahama ce, wanda aka bashi gida rahama ne, wanda aka bashi babur rahama ne, mai katon gida rahama ne, waye duk rahama, kai ta mata bayani. Sai ka ce arrahimu kuma mai jin kanmu mene a lahira, ka ce to aljanna kenan. Matan aljanna nan duk karkashin arrahimu ne, samun aljanna, gidajen aljanna, kogin aljanna, waye dan aljanna. To sai ka ce a kwana anan. Sai ai sharhi zaka yi da yawa. Saboda haka aka biya masa, ya tafi kasuwa, ya je ya ta nanatawa. Shi ma da ya dan kawo nasa misalan ya kakkara. Ya sake biyowa ta makaranta, ya ce malam karatun nan zan sake nanata min dan gida zan yi. Aka sake nanatawa, da ya tashi sai wuce gida. Yana zuwa barka da zuwa, tana ka abinci sai ce maza dauko littafi a fara karatu. Abin da yasa yi haka, kada abin da aka dauko ya zube. Aka dauko littafi ta budo tsakiya, ya ce a kin san kowa da irin tsarin karatunsa. Malamin ku ya faro miki daga farko ya zo tsakiya, ban san irin sharhin da ya miki ba. Saboda haka ni daga farko za a fara. Koma bismillah. Aka tace bismillahir rahmanir rahim, ce a'a karatu ba a yi da yawa. Bismillah, tsaya anan ai miki sharhi tukuna. Yayi ta sharhi. Da kanta da sharhin ya mata, ya ce duk ki rike sharhin nan, tace ai ce to ana a kwana anan. Ta to tana cewa ka ai nayi sa'an miji. Wato da nace bismillah da ya fara mun sharhi sai da na gaji. To kaga in dai ba irin wannan zakai ba, in ba irin wannan zakai ba, baka zuwa makaranta, an yi aure kuma an ce ka bata ilimi, kaga akwai matsala. Kuma duk duniya abinda malamai suka ce matakin farko mutum ya karantar da matarsa da kansa.
sai in ba za ka iya karantar da ita ko bata iya ba to kuma dole ka nemo mai karantar da ita. Dan Shehu Usman dan Fodiyo yana cewa Allah ya masa rahama, yace wajibi ne kowa ya koyawa matarsa ilimi. Yace hatta malamai a ƙasar Hausa suna yin sakaci, malami ya fito waje yana bada ilimi tun safa har azhar, amma matarsa duk garin ba jahila kamar ta. Yace sai ga malami yana bada ilimi a waje amma bai taba cewa matarsa bude ahlari, bude iziya, bude risala, bude askari mai karatu ba. Dama an ce mutum uku mafi yawa jahilai suke mutuwa, da matan malam, da wan malam, da makocin malam. Shi wan malam gani yake tunda ya girme ka karatun ma ya girme shi. Ita ko matan malam gani take to ai malam din ma gaba ɗaya na wane na me ko zan wani karatu. Shi ko makocin malam gani yake to wannan makocin na kuma ya zan je in kwanta a gaban sa. Dama an ce alqurbu hijab, na kusa da kai baya ganin darajarka. To wannan sai kaga ya kasa amfanuwa da darajar da Allah ya maka, sai ga na nesa ya zo ya ci moriya, na kusa ya kasa amfana. To saboda haka shi yasa ilimi, malamai suka sa wannan koyar da ilimi shine na nawa, shine na 7. Na 8 kula da lafiya. Idan mataka ba ta da lafiya kai ne zaka dauki shigela. Wasu malamai sun ce sai dai inda ciwon ta zo, idan ta zo da ciwon aka yi maka rufa-rufa baka san tana da ciwo ba, sai ciwo ya bayyana ko mai cin kuɗi da yawa, wannan sai ka nemi taimakon iyayenta ka ce to ai ba ku gaya min ba. Da an gaya ko a kafa ko a hannu ko a ina ka kai ciwon kai ne menene, ka ɗauki hannunka ka ɗora a wajen ka ce azhabil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Ka iya wannan, ka koya wa iyalan gidanka duk su iya. Bayan sallan asuba ka tsaya ka koya matarka ta iya, ka koya ƴaƴanka su iya, maza da mata kowa ya iya. Ka riga ka ba su rigakafi, ba su ba boka.